Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji yan Rufa'i ya musa ta zargin ICPC ya ce bayanansu ba su dace da gaskiya ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir yan Rufa'i ya musa ta zarge-zarge da hukumar yaki da cin hanci da rashawa ICPC ta yi masa, yana mai cewa sanarwar da hukumar ta fitar a ranar 7 ga watan Yuli na 2026 cike take da bayanai da basu tace da gaskiya ba kuma masu yaudarar da jama'a. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yada labarai Muyiwa Adekeyi ya fitar a ranar Laraba, yan Rufa'i ya musanta cewa an yi amfani da damar zuwa asibiti da kotu ta bashi ta hanyar da bata dace ba ko kuma ya karya umarnin kotu. Ya bayyana cewa rashin halartarsa a kotu ranar 6 ga watan Yuli ya samo asali ne ga matsalar rashin lafiya da har yanzu ba a warware ba wai domin kaucewa shari'ar da ake masa ba. Sanarwar ta ce tun da farko iyalansa sun nemi a bashi damar ganin likita na gashin kansa a asibitin kasa da ke Abuja, bayan da aka yi zargin an hana likitan damar ganinsa yayin da yake tare a hannun ICPC. A cewar sanarwar, ziyarar zuwan asibiti ta gudana ne bisa umarnin kotu da ya bashi damar samun kulawar lafiya. Har ila yau yan Rufa'i ya musanta ikirarin cewa ziyarar ko taron siyasa. Ya ce ICPC ta sauya lokacin ganin likitan kuma duk mutanen da suka ganshi a asibiti sun same shi ne yayin da yake jiran sakamakon gwajin lafiyarsa. A ƙarshe ya buƙaci ICPC da janye sanarwar da ta fitar, yana mai jaddada cewa bai karya wani umarnin kotu ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.